To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Muhammad Muhammad Dalladi. Amma a takaicen takaitawa za ku iya kirana da MD. Ni ne sabon sakagon da Yusuf Zamani ya kirkira a daidai wannan lokacin. Domin na kasance ɗaya daga cikin masu nishaɗantar da ku. Da fatan za ku karɓe ni hannu biyu kamar yadda kuka karɓi sauran 'yan uwana. Ni ne sabon sakago, na ƙara maimaita muku. Amma kafin da sauka bari na baku wani takaitaccen labari ko zai sa ku a cikin cakwalkwalin nishadi. Wata rana ba zan manta ba, mun tafi gidan mahaukata ziyara. Da yake gidan mahaukatan bene ne, ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya. Muna cikin tafiya a ce a can saman mu akwai ɗakin wasu mahaukata. Sai wani mahaukaci yana fitsari tso. Da mahaukacin nan ya hange mu mun doso inda yake fitsarin nan, sai ya dakata da yin fitsarin. Bayan mun ga ya aikata hakan, sai muka yi tunanin cewa wannan mahaukaci ya fara samun lafiya ne. Bayan 'yan daƙiƙo muka je muka samu wannan mahaukacin muka ce, bawan Allah, da za mu huce ɗazu kana fitsari ka gan mu ka tsaya, shin me yasa ka tsaya? Sai mahaukacin nan ya kama dariya. Sai mahaukacin nan ya ce, hai, lokacin da nake a cawi da na ga za ku wuce sai na dakata don ina tsoron kada ku jawo mu ne. Sai muka ce, kai, aikin banza, ashe har yanzu da sauran shi. Wai shi yana nufin sakamakon yana fitsari a saman bene da za mu wuce ta ƙasa, yana tsoron kada mu jawo fitsarin nan mu jawo shi ƙasa. Wannan shine takaitaccen labarin da na baku. Na faɗa muku, sunana Muhammad Muhammad Dalladi, amma a takaicen takaitawa za ku ji ana kirana da MD. To jama'a, domin kasantuwar ku cikin jagwalkwalin nishadi, ku kasance tare da Yusuf Zamani Record TV. Kada ku manta ku danna subscribing da ƙararrawa domin samun wasu da zarar mun yi mun gode.